A'udhu billah. Bismillah. Jama'a assalamu alaikum. Wato ban son ƙara nanata batun bidiyon tsarecin wannan baiwar Allah da ya bayyana ba. Amma na ga bidiyon Muhammad Sunna Al-Jasawi da ya yi maganganu akan wannan yarinya bisa ɓacin rai. Sannan na ga martanin da Malam Mu'azzam ya mayar mishi da Habu Salma. Wato ku wayannan matasan malamai abinda nake so ku fahimta a nan shine, da farko dai ya kamata ku zama masu adalci a tsakaninku. Muhammad Sunna Al-Jasawi lokacin da bidiyon yarinyar nan ya bayyana, yana ɗaya daga cikin matasan malamai da suka fito suka tsine ma wannan yaro da ake zargi da bayyana bidiyon wannan yarinya, sannan kuma ya nuna tausayin shi akan wannan yarinya. Duk wannan tausayi da ya nuna bai kalli bidiyon ba, duka da yawa yanda labari ya zo musu yarinyar nan kaman bajin ne, ba a taɓa amfani da ita ba, wannan yaro ya soma amfani da ita. Ta fuskar da malamai da yawan malamai suka kalli wannan maganar kenan. Saboda me, bidiyon da ya bayyana yayi yawo sosai, wanda ya kawo cece kucen, tana ihu, tana nuna kamar cewa azzakarin wannan yaro ya mata yawa, sannan tana jin zafin wannan mu'amala da suke yi. So da yawa sai suka ga kamar farkon yin ta kenan, suka dinga tsine ma wannan yaro. Malam Muhammad ba tare da bincike ba, Muhammad Sunna Jasawi yana ɗaya daga cikin waɗanda suka tsine ma wannan yaro ba tare da bincike ba. Daga baya sai ya ji gaskiyan magana akan bidiyoyin wannan yarinya, sai ya fito ya nuna ɓacin ran shi, yana ga kaman yayi bidiyo a wanda bata cancanci yayi bidiyo ya kare ta ba, saboda ita ma yana zargin malalaciya ce, mutumiyar banza ce, ba yanda yake kyautata mata zato ba. Bidiyon da ya yi Muhammad Sunna Al-Jasawi akwai kurakurai a ciki, amma kurakuran shi Abu Salma da Malam Mu'azzam, kurakuran Muhammad Sunna Al-Jasawi bai kai ku fito social media kuna maida mishi da raddi, kuna nuna mishi kurakuran shi a duniya ba, saboda za ku iya buɗe kofan barna ta hanya haka. Ƙoƙarin tsorata irin waɗannan yaran ake yi. Na wannan baiwar Allah ya riga ya bayyana. Allah ya shirye mu da ita gaba ɗaya, saboda dukkanmu masu laifi ne. Ko kwanan nan an kama ɗaya daga cikin limamai, wani liman a Abuja, yana tura ma matar aure tsaraicin shi, aka kawo shari'an Kano aka zartar mai da hukuncin wata ɗaya kawai, ɗaurin wata ɗaya kawai. Saboda haka yan iska akwai su a cikin al'umma ko ina, duk mu nan sai dai Allah ya gafarta mana. In one way of the other mu ma masu laifi ne, masu kurakurai ne, kawai sai dai wanda nashi ta bayyana. Abinda nake so dukkan ku fahimta akan wannan bidiyon shine, wannan nata ya riga ya faru. Akwai ire-irenta da yawa, idan ba an tsoratar da su an nuna musu kyaman abin sosai ba. In har aka fito ana ba da irin kariya haka a bainan jama'a a kafan sada zumunta kamar yadda kuke ma Muhammad Sunna Al-Jasawi, za ku buɗe ƙofan barna. Da yawa waɗanda suke aikata wannan irin abin za su ga kamar in sun aikata ma ko bidiyon ya fito a malamai za a samu waɗanda za su ba su kariya. Kun buɗe ƙofan barna kenan. Na biyu, kai Abu Salma da kake ce Muhammad Sunna Al-Jasawi bai yi bincike ba, bai san wannan yarinya ba, bai taɓa magana da ita ba, magana aka kawo mishi ya ɗauka na cewa yarinyan suna da group, suna da waye, ba tare da ya bincike ba ya zo yana ɗorawa. Kai ma maganganun da kai akan wannan bidiyon ba tare da bincike ba ka yi shi, saboda a duk maganganunka baka ma yaron adalci ba. Cewa kake a kai yaron police station, a kai shi kotu, ba tare da ka bincika ka gani. Na farko dai yaron nan ba rape bane, ba rape din ta yi ba. Na biyu, yarinyar nan ba under age bane, ba under age bane, yarinya ne baliga wanda take rayuwanta na yanci. Saboda haka ko kotun da kake cewa a kai wannan yaron, idan aka kai shi kotu, na farko ba rafin din ta yi ba, ba amfani da karfi yayi ba. Sannan wannan zinan da bidiyon zinan su da ya fito, bidiyon ne ya fito, zina da ita ba na farko ba na biyu ba kenan, ba na uku ba kenan, suna yin abun su, kuskure yasa bidiyo ya fito. Ba tare da kayi bincike ba, kai Habu Salma ka zo kana ɗorar da laifi akan shi wannan yaro. Rafin din ta yi ba, rafin din ta yi ba. Sannan yarinyar nan ba under age bane. Ko kotun da kake cewa akai kotun, in akai me za a mishi?
harka ne na soyayya. In za a tsorata waɗannan yaran, a tsorata su. Abinda Muhammad Sunna Aljasawi yayi a maganganun shi gaskiya akwai kuskure, amma kuskuren shi bai kai ku fito kuna mayar mishi da martani a social media kuna ba wannan yarinyar kariya ba. Ire-iren yaran nan suna da yawa. Sannan wannan yarinya yanzu ko kai Habu Salma da kake faɗin cewa da yawan mutane suna nuna interest ɗinsu akan son aurenta, har ka nima kwanta ka nima wani abubuwa, ba wai suna son auren yarinyar nan bane don Allah, sha'awa ne, auren sha'awa ne. Saboda bidiyon zinanta ya fito, sun gani, sun ga kwarewanta, sun ga yanayin gabanta, tana da kyan fuska, shine sha'awa ya kama su ba don Allah ba. So ko yarinyar nan ta auri irin waɗannan ƴan iskan da sai da suka kalli bidiyon suka nuna suna sha'awanta, lokacin da take yawo a titi bidiyon bai fito ba wanda ya nuna yana son ta, ko ta aure su auren ba zai dade ba, za su sako ta, suna ɗanɗana ta suka ji za su sako ta, ƙarshe ko ciki ba za ta yi ba. Sannan in Allah bai kiyaye gidan yarinyar nan babban gida bane, danginta tsayayyu ne, yanzu yarinyar nan duniya za ta shiga. Ku da kuke wannan magana, duk wayannan da kuka ga suna turo nan ba suna faɗin cewa yanzu son su ya kama ta waye, na rantse da girman Allah iyayen yarinyar nan baicin tsayayyu ne da danginta, yanzu yarinyar nan da ta yi zina da maza sun kai 50 ko 70. Kuɗi za ta samu. Kwanan nan da kaga ta bulo ta shiga ta sai motoci, tana harka na manyan wayoyi, tana jawo sha'awan waɗanda ba su faɗa irin wannan abu ba su dawo suna sha'awanta. To amma taimakon da Allah ya yi ga dukkan halamu, yarinyar ta fito gida na mutunci, danginta tsayayyu ne, don tun bayan bidiyon ba wani motsinta a social media. Muna fatan Allah ya sa wannan ya zama sanadiyyan su samo mata, su zaɓa mata miji nagari, ko a dangi ne ta yi aure ta zauna da mijinta. Magana na biyu, duk wanda bidiyon nan yake wayan shi ya ji tsoron Allah ya yi deleting bidiyon nan. Ba wanda ya fi ƙarfin irin wannan jarabawa, babu wanda ya fi ƙarfi. Kowa ya sani yana da 'ya'ya, yana da kanne, yana da yayyi, shi karan kanshi Allah bai fi ƙarfin Allah ya jarabce shi da irin wannan masifan ba. Saboda haka mu al'umma musulmai mu ji tsoron Allah, wa'annan bidiyon mu yi deleting ɗinsu, mu yi deleting ɗinsu don Allah. Kuskure kowa na iya yi, mu yi deleting ɗin wannan bidiyon don Allah. Sannan iyayen wannan yarinyar, duk wa'annan da suke magana 'yan social media suna nuna suna santa, duk ku yi banza da su, tsinannu ne, la'anannu ne, halinsu ɗaya da irin yaron da yarinyar nan suka yi zina da shi. Bidiyon ya bayyana, saboda bidiyon suka kalla suke sha'awanta. So ko kun aura ma irin wa'annan tsinannun auren sha'awa ne. Mutum nawa ne a communities a yanzu yara mahaddata alkur'ani ba su nuna suna son su da aure ba, sai wannan da bidiyon ta ya bayyana. Muna fata kamar yadda Abu Salma ya zake yake nuna damuwan shi, don girman Allah Abu Salma ka yi jihadi ka auri yarinyar nan, ka yi jihadi ka auri yarinyar nan, ka taimaka mata. Ai jihadi ne, tsautsayi ne ya faɗa mata. Yanda ka zaƙen nan, kana malami mai tsoron Allah matashi, ka taimaka ka auri wannan yarinyar, kawai a kulla wannan cece ku can. Amma waɗannan 'yan iskan da suke ta nuna sha'awa suna turo nan ba, na rantse da girman Allah ba auren Allah da Annabi bane, auren sha'awa ne. So yarinyar nan kuma da tana yawo kamar yanda na faɗa, iyayenta ba tsayayyu bane, yanzu da tana nan tana ta yawo a jirgin sama, ita ne Lagos, ita ne Port Harcourt, kai har Dubai da waɗansu ƙasashe za ta iya fita ta je ta yi zina. Saboda me? Bidiyon tsiraicinta ya yi yawo, kuma ta nuna ma duniya ita 'yar hannu ne, ba bajin bace, sannan ba zinanta na farko ba kenan. Wanda suka kalli bidiyo guda ɗaya kawai, ɗayan suka kalla. Sannan wannan ihu da take yi, yaron nan magani ya sha magani, azzakarin shi ya ƙara girma, ya ɗaga kafanta sama, yana sa mata azzakari, yana taɓa mata kayan ciki. Shi da ihun da take yi, ba wai zinansu na farko ba ke. Saboda haka Allah ya shirye mu gaba ɗaya. Wannan magana don girman Allah a kulle shi. Habu Salma ka taimaka ka auri yarinyar nan, ka yi jihadi ka taimaka ka auri yarinyar nan. Amma iyayen yarinyar nan, duk wani wanda ya ga wannan bidiyon ne ya zo yana nuna sha'awan yarinyar ku, mutumin banza ne, dan iska ne, kar ku ba shi aurenta. Allah ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu. Wannan jarabawa da ya samu iyayen wannan yarinya da danginta, Allah ka ba su ikon cin wannan jarabawa. Ba abin tausayi kamar iyayen yarinyar nan, yayyinta, kannanta, danginta, su ne abin tausayi. Allah ka ba su ikon cin wannan jarabawa, mu kuma Allah ka shirye mu, mu ma masu laifi ne.